yanzu zan sa 'yan sandan su raka ka gida ka je ka kwana in kana son jiniya ma sai su yi maka. Yanzu a gidana zan kwana? Ai a gida za ka kwana Alhaji. To in banda sakaran mutum wane ne zai daura mutum irin ku Alhaji? Ai ba zai yi wa. Kai. Allah na gode ma. Sai ni Alhaji Sada na sifi ba da kanka a tsari. Alhaji Sada ka ci dubu sai ceto. Yalla bai. Na'am. Me girma sifi. Alhaji Sada ke. Allah saka da alkai. Alhaji Sada ke da. Ai muna tare. Gare mu karta zama damuwa, mu kula da rayuwa. Gare mu karta zama damuwa, na ba da rayuwa. Da Allah wani alfarma ɗaya nake nema a gurinka dan Allah kai haƙuri. Dan Allah ka taimaka ka raka ni. Ya? Saboda tun a baya ake taimun kwatance haka. Wallahi har kusan bata ne. Da Allah dan taimaka ka raka ni. Ya haƙuri. To ba matsala. Ba matsala. Na gode. To shi ke. Obisa. Ai na ga farin ciki kake. Obisa Alhaji Allah ba damuwa mu dai fatan mu Allah kiyaye gaba Alhaji. Allah kiyaye. Barista. Da ni aka baka. Da kai aka bar ni barista. An gama. Dama ba damuwa. Alhaki